You're an American, aren't you? Yes. Young Blaze, man. Listen, Not really, Abdul on the mix. KRB, American, aren't you? Yes. KT boy. What are you doing in your TED? Young KT boy. YBE record. Ramadan, ya Ramadan. Allah forgive my shortcomings. Ni mai zunubi ne. Kura-kurai iri-iri na yi. Duk da haka ka azurta ni. Da dama gani cikin wata mai falala. In yi ibada, in samu lada. Da duk wani tarin alfarma. Ramadan, Ramadan. Wata ne da daban. Ya Rabbi amshi ibadanmu. Kuma ka ba mu lada. Ramadan, Ramadan. Wata ne da daban. Ya Rabbi amshi ibadanmu. Kuma ka ba mu lada. Ramadan, shi wata ne na daban. Kar ka zauna haka nan, tashi ka nemi lada. Allah karɓi bayinka, mi ta yawan ibadinka. Ko ma samu albarka, ni mai laifi ne, Allah kai mini yafiya. Ani mai yin zunubi ne, Allah kai mini kariya. Kar ya wuce baka samu ba, Ramadan, ya Ramadan. Kar ya wuce baka samu ba, Ramadan, ya Ramadan. Ya Allah ni ɗin mai zunubi ne, kuma ina neman gafara ne. Ibada nike don neman afuwa ne. Ina tawassali da wannan ibada ne. A Manis ina neman afuwa ne. In mun roƙe ka kace za ka yafe mu ne. Don san da kake mana kayo mana Ramadan. Ga mu mun dukufa cikin neman ladan. Abubuwan da kace mu guje su mun guje su. Ba ma zina, ba ma luwaɗi, ba ma shaida zir. Abubuwan da kace haramu ne mun guje su. Allah ya karɓa mana ibadan mu, amin. Ramadan, Ramadan. Wata ne da daban. Ya Rabbi amshi ibadanmu. Kuma ka ba mu lada. Ramadan, Ramadan. Wata ne da daban. Ya Rabbi amshi ibadanmu. Kuma ka ba mu lada. Ramadan, Ramadan. Wata ne da daban. Ya Rabbi amshi ibadanmu. Kuma ka ba mu lada. Ramadan, Ramadan. Wata ne da daban. Ya Rabbi amshi ibadanmu. Kuma ka ba mu lada.